Assalamu alaikum. A wannan bidiyo zan yi wayarwa da mutane al'umma ne game da wani application da zai taimaka maka wurin koyan karatu da kuma haddar Al-Qur'ani. So shi wannan application kuma na kasance gaskiya na jima ina amfani da wannan application din kuma na yi matukar jin daɗin amfani da shi. So shi wannan application sunan shi Qur'an for Android. Yadda za a yi ka samu wannan application din za ka je Play Store. So yanzu misali kai baka da wannan application din kana so kai downloading din shi sai ka je Play Store. Sai ka shiga cikin applications din ka sai ka nemi Play Store. Bara yanzu zan tafi Play Store sai ka je Play Store da Play Store dina. In ka je Play Store sai ka nemi wannan application din. Shi wannan application din sunan shi Qur'an for Android. So ina zuwa nan sai na ce Qur'an for Android. Qur'an Android. Yau to kun ganshi nan. Gashi nan ina zuwa gare shi to gashi nan already ina da shi akan wayata. In baka da shi zaka ga nan sai ka ce da install sai ka installing din shi. To bari na bude shi tunda ina da shi ne. So shi fifikon da shi wannan application din yake da shi shine zaka iya akwai masu karatun Qur'ani kala-kala wanda zaka iya dorawa haka dace ga wanda kake jin daɗin karatun shi. Misali in ka shiga nan bari mu je ga wurin ya translated okay mu je dai mu ga bismillah to ina jin ba okay audio manager nan zaka shiga kaga ga makaranta nan makaranta Al-Qur'ani nan daban-daban Abdul Basit Mujawwad Abdul Muhsin Al-Qasim Abdul Aziz Az-Zahrani duk ga sunan. So duk wanda ka fi jin daɗin karatun shi kana da damar da zaka yi downloading ko kai downloading duka abin nan din a duk ayoyin abin nan surorin Al-Qur'anin gabaki daya ko kuma iya surar da kake son yin tilawa a kanta to kana da zabi. So misali ni na fi jin daɗin karatun Sheikh Abdulrahman Ali Al-Huzaifi. So da shi karatun shi nake yi. So yanzu misali na dauki suratul baqara ina so na koyi ina tishin tilawata ta suratul baqara sai in je nan misali sai to already gashi nan ga dai makarantar nan kala ni na zabi na yi downloading din karatun Ali Al-Hudaifi. So sai in zaba Ali Al-Hudaifi sai in zabe shi na zabe shi sai na dan fara danna play misali to na fara danna play sai in dan tsaye da shi sai na shiga nan wurin settings. In na shiga wurin settings kun ga ya bani da zabar abin da nake son karanta. Bakara nake son karanta daga bakara zuwa wata sura ko suratul baqara kadai. Sannan kuma play set of verses yana nufin ita misali in na zaba ayoyi sau nawa nake so ya application din ya dinga biya min su. Yanzu misali ina so na haddace ayoyi 5 na suratul baqara. So sai in zabi misali sai in ci suratul baqara daga aya ta farko zuwa aya ta 5 kamar yadda kuka gani anan aya ta farko zuwa aya ta 5 kamar yadda kuka gani a kai. Sannan ina so ya nuna min set of verses din nan wato daga aya ta farko zuwa aya ta 5 ina so ya dinga so nawa nake so ya dinga biya min su. Misali in aka biya aya ta farko aya ta 2 aya ta 3 aya ta 4 aya ta 5 set ɗaya kenan. To har so nawa nake so ya maimaita min to ina so ya ta maimaita min har sai na gaji to sai in ce infinity. Wannan alama ce ta infinity malala gashin tinkiya za a ce to ba da iyaka kenan infinity ya ci gaba da biyawa sannan kowace aya ina so ya bibiya min ita uku ko kuma bari mu bar shi ma set din gaba ke ɗaya uku sau uku. So maimakon in ce malala gashin tinkiya sai in ce ta 3 sau 3 ina so kowace aya in ta zo a biya min ita sau 3. Misali aka dauki aya ta farko zai biya min ita sau 3 sai ya tafi aya ta 2 sai ya biya min ita sau 3 sai mu tafi aya ta 4 sai ya biya min ita sau 3 har sai mun je zuwa aya ta 5 ita ma ya biya min ita sau 3 sannan kuma sai ya zo ya fara daga farko an gama da set ɗaya kenan sai ya zo ya fara daga farko set na 2 sai ya zo ya fara da set na 3 har sai an yi an kammala. Yanzu misali za mu je ga inda sai in ce su na zaɓe su apply dan na play to zai biya mun zai dinga biya mun ina sauraro misali na sa earpiece a kunne na ina ji
ko ina maimaitawa ko kuma ina sauraro, duk dai wanda naga ya fiye musu application dai wanda zai dinga maimaita maka sai ka kiyaye wannan aya. So application ne mai matukar amfani, kuma akwai dai settings da dama wanda in ka shiga duk zaka ga yadda zaka jujjuya settings din shi wannan application. So application ne mai matukar amfani mai matukar alfanu, da fatan za mu yi kokari mu downloading wannan application din domin amfana da shi. Masha Allah, nagode, ni ne naku Faisal Ali Garba.